'Yan Boko Haram sun kashe mutane 14 a kan iyakar Najeriya da kuma ƙasar Kamaru. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Idan wannan ne zuwanka na farko izuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda hakan ba zai ɗauke ka wani lokaci mai tsayi ba, kuma ka sani a kyauta ake danna subscribe. Da fatan za a danna mana subscribe. Ga kanin labaran kamar haka. Mayakan kungiyar Boko Haram sun samu nasarar kashe mutane 14 a wani tsibiri da ke kan iyakar Najeriya da ƙasar Kamaru. Sun kashe mutanen ne sakamakon hana shigowa da kayayyakin abinci da mutanen garin ke yi, inda mayakan ke ganin hakan a matsayin cin amana. A kwana-kwanan nan ne da rundunar sojin sama ta Najeriya ta kai wa mayakan hare-hare da dama ta sama, inda ta yi sanadiyar mutuwar da dama daga cikinsu. Rahoton ya tabbatar da cewa mayakan Boko Haram ɗin sun sauka a tsibirin na Bulgaram a kan jirgin ruwa ne a ranar Talata. Sun kuma isa wajen da misalin karfe 6:30 na yamma, yayin da mutane suke shirin sallar magariba. Sun kuma kashe mutane 14 daga cikin mutanen garin, a cewar majiyar hukumomin tsaro, kamar yadda kafar sadarwa ta AFP ta sanar. Wasu daga cikin waɗanda suka mutu an harbe su ne har cikin gidajensu, yayin da wasu kuwa an kashe su ne a yayin da suke gudanar da ibadarsu a cikin masallaci. A kwanakin baya ne wani babba da ke garin ya sa aka yi yasin da kuma tsinuwa akan duk wani ɗan garin da ke da hannu wajen shigarwa 'yan ta'addar kayan abinci. Mayakan Boko Haram sun ɗauki hakan a matsayin cin amana da kuma nuna goyon baya ga jami'an tsaro. 'Yan ƙungiyar ta Boko Haram sun yarda cewa hana shigar da kayan abinci na ɗaya daga cikin hanyoyin da sojoji suke son bi wajen kashe su da yunwa, yayin da suke musu ruwan bama-bamai daga sama. A cewar majiyar, yankin tafkin Chadi na ɗaya daga cikin wajen da ya raba Nigeria, Niger, Kamaru da kuma ƙasar Chadi. Yammacin wannan tafki ya zama sansani na 'yan ta'addar da ke Nigeria, waɗanda suka kwashe shekaru 10 suna abu ɗaya, wato salwantar da rayuwar al'umma. Fatan ma'anan shine Allah ya taƙaita wa bayansa, ya kuma kare mu daga sharrinsu baki ɗaya. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa, gami da yin sharing ga 'yan uwa da abokan arziki. Sai mun sake saduwa da ku.